yasa ga baki ɗayanku ban cire kowa hula ba, ina ƙalubalantar ku cikin rashin girmamawa. Saƙonku ya zo kuma mun karɓa hannu bibbiyu. Kun ce duk wanda bai yi zaɓe a Najeriya ba za a kai shi gidan yari. Alhamdulillah, alhamdulillah, abin da muke da bukata an zo gurin, daidai nan gurin nake so a zo. Ina bukatar al'ummar ƙasa ta Najeriya ku yi sharing din bidiyon nan zuwa ga wannan mutsiyatan 'yan majalisun ƙasar mu wanda ba su da amfani, ba su da wata rana da za su yi mana a wannan ƙasar tamu. Ina da bukatar wannan bidiyon ya fi duk wani bidiyo trending da na taɓa yi a social media. Wai duk wanda bai yi zaɓe ba 2027 wai za a kai shi gidan yari. Wai ba ku san ni a yanzu ba a gidan yari nake ba? To na rantse da Allah babu wani wanda a cikin ku zai zo mana ojoro. Idan mu ya bude, talakawa sun gane daman matsalar 'yan arewa ne, kuma 'yan arewa sun riga sun waye. Wallahi tunda kuka ki Allah wallahi mu ma sai mun ki ku. Kuma yanzu muka fara kalubalantar ku tunda buku ƙoƙarin buku san mu gidan yari, gidan yari. Allah ya kawo, Allah ya kawo wanda zai kama ne kai ni gidan yari. Idan ba cika shin buro uban mutum ba Allah ya tsina. Lokacin jin tsoron wani babba ya gare, lokacin tsoron wannan siyasa ya gare. Dan siyasa da ba Allah ba, katon banza katon wafi, masu kashi da fitsari, sai dai kawai ku ci ku kwanta. Shirman banza shirman wafi, wallahi yanzu muka fara gwagwarmaya kan ku.